Salamu alaikum. Malam barka ne. Yawwa. An wani lafiya. Allah tambaya muke. Mata ta ce ba lafiya wallahi. Ina so in kai ta asibiti ne to kuma gaskiya mu baƙi ne a nan. To ban san ba dai da Allah ya abin nan kana ji? Ban san ya za a yi ba. Asibiti muke tambaya ne mafi kusa a nan wurin. Za ga sai. Aina kenan kwanan nan? Wannan kwan. To mun gode. Mun gode. An kwashe mai ungwailen sonne. Walaye. Sun kwashe Bana ungwailo. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Gida barka dai. Yawa barka da. An wani lafiya? Lafiya. Wannan ka tafiya wannan. Yawa barka da. Dan Allah wannan tambaya muke. To Allah sa na Ka gane? sani. Tambaya muke. Allah sa na sani. Tambaya muke mu baki ne. Da tashan mota ne muke nema da Shan mota. zuwa Gusau. Me gida? Dan ka buna. Bari za a sayar miki. Za a sayar miki. Zuwa Gusau ne. Mun da shan zamfara. Yawwa. Bayan layin nan junction din za ku tada su a nan tasha ta. Tafiya wannan. Shikenan ka gane mun gode bari mun gode. Mun gode. To ba matsala. Inna lillahi. An kwashe mai ungwailen sonne. Walaye. Bana ungwailo. Bana ungwailo. Bana ungwailo. Bana ungwailo.